har yanzu kasar Amerika ta rasa yadda za ta yi ta gano yadda jamhuriyar musulunci ta naɗa bamabanta na ƙarƙashin ruwa domin ta kunce su, kuma har yanzu tana nan tana neman salon yadda za ta yi ta samu wannan bamabaman na ƙarƙashin ruwa wanda jamhuriyar musulunci ta girke su a bakin ruwan Hormuz da kuma wasu ɓangarori wanda tun da aka fara faɗan nan ji suke yi kawai, gani suke yi kawai, ba su ga aikinsa ba su ga aikin wannan bamabaman ba sai shekaran jiya da suka yi yakin dare. Sai shekaran jiya da jamhuriyar musulunci ta tarwatsar masa jiragen su sama da 8 wanda kuma suka tabbatar da cewa wannan bama-baman shine aka yi amfani da shi aka wargazar musu da jiragen su, kuma sun ga aikin sa saboda guda ɗaya ne za a saki ga baki ɗaya sai yayi bombin din jirgi. Mun ka muku yanda jiragen suka dinga tarwatsewa a tsakiyar ruwa kenan a shekaran jiya da daddare. To yanzu kasar America ga baki ɗaya ne ma take ta ga yanda za ta yi ta gano ta je ta da wannan bomb din a ƙarƙashin ruwa, abin ya gagara. Jamhuriyar musulunci kuma ta tabbatar wa America da cewa idan ta ga jirgin kasar yakin kasar Amerika na ruwa ko kuma sojojin ruwan su sun yi kokarin dirawa kashin ruwan su ba, to su tabbatar da cewa za su taso sama gawaki ne, kuma sannan za su kai muggayen hare-hare da duk jirgin da ya kusanto bakin ruwan Hormuz daman ba za su kusanto ba, saboda shekaran jiya sun ga yadda wannan bama suka yi aiki tun da aka fara yakin na fa ba ya amfani da su ba. Shekaran jiya mun kawo muku bidiyon yadda jirage suka dinga tarwatsewa lokaci ɗaya sama da jirgi 8 wanda alatilar jiragen sai da suka janye da gurin aka dinga bin su ana da gargazar su. To yanzu kasar America ba inda hankalin ya tashi, ba inda hankalin ya tashi irin yadda ta ga aikin wannan dan karamin bomb din. To kuma yanzu ne ma take ta samu hanyar da za ta je ta banye wannan bomb din ko kuma ta nemi hanyar da jamhuriyar musulunci za ta sunce bomb din. Abin ya gagara. Ta ce yanzu ma aka fara, kuma tana jiran kasar America kuma tana jiran jiragenta, kuma sannan akwai gurare da dama wanda aka girke su aka sa su a kasar ruwa sai lokaci yayi sannan za ta fito da su. Wato jamhuriyar musulunci fa ta iya. In dai mugunta ce akan makiya ta riga ta shirya kuma ta riga ta gama da su, kawai lokaci suke jira. Yaushe ne lokacin su taɓo ta sannan su gane wace ce ita. Idan ba su taɓo ta ba za su taɓa ganewa ba, kamar yadda suka taɓa ta shekaran jiya ta fitar musu da shi na ƙarƙashin ruwa, ashe ba mizail bane, sannan kuma ba jiragen yaƙi ta tura ba, sannan ba jiragen sojoji bane, a'a wannan hatsabibin bom din ne mai kama da corona shine aka dinga sakar musu, yana zuwa yana bandame musu jiragen su, wanda lokaci ɗaya da suka asarar jirage sama da 8 wanda suka dinga bin su guri-guri. To yanzu kasar America nema take ta ga ta sanya wannan bom din, abin ya gagara, kuma sun tabbatar da cewa idan za a saki jirage 1000 to za ta karar da su a bakin ruwan Hormuz. Jirage 1000 ba 100 ba, in dai za su zo su wuce kuma za su tinkari jamhuriyar musulunci ne, to za ta fara aiki da shi. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafikan musulmai a haɗa da su a gama.